Assalamu alaikum ɗan uwa, barkanka da zuwa wannan tashar tamu. A yau na kawo muku wani update ne na musamman wanda za ka fara samun kuɗi da shi cikin kwanan nan insha Allahu. Don saboda har yanzu ba yi launching ɗin shi ba. Wannan airdrop ne wanda za ka dinga amfani da shi kullum kana shiga kana claiming na coin. Ka gane? Idan baka danna mana subscribe ba ka taimaka ka danna mana subscribing. To application da muke bayani a kan shi dai wannan shine application ɗin. Zan ajiye muku link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan da kuke kallo a gurin description ko kuma comment na farko. To shine wannan application bayan ka shigo Play Store ka danna link ya kawo ka Play Store. Bayan ka danna install ya gama maka installing. Sai ka je bayan ya gama maka installing zai sauke maka shi kan wayarka. Bayan ya sauke maka shi sai ka danna shi kan application ɗin ka shiga. Bayan ka shiga fuska na farko da zai kawo maka shine wannan fuskar connect your AI kaza kaza da sauransu dai. A nan gefe sai ka ja hotunan nan zaɓi guda uku. Bayan ka wuce su hannunka na dama a ƙasa za ka inda aka sa continue. Bayan ka danna continue zai kawo ka nan wajen. A nan wajen za ka taɓa inda aka saka direct za ka yi connecting ɗin shi da Gmail account naka. Bayan ka taɓa wannan bagin inda aka saka connect your Google. Bayan ka danna zai searching zai buɗe maka duk Gmail ɗin da yake kan wayarka zai zubo maka da su a nan ƙasa. Sai ka zaɓi Gmail ɗin da kake so ka yi amfani da shi. Gashi nan mu yanzu yana searching zai kawo mana Gmail ɗin nan. Gashi yanzu waɗannan su ne Gmail ɗin da suke kan wayana. Ina zaɓo wannan shine wanda zan yi amfani da shi. Bayan ka danna sai ka taɓa continue sai ka jira zai yi searching zai buɗe maka. In ya buɗe maka akwai referral code wanda za ka yi amfani da shi su baka bonus na farko. Na barka da zuwa website ɗin nasu. Zan ajiye maka shi a gefen nan fuskar screen za ku gan shi. To wannan shine referral code ɗin F9YIE3. Gane? Ku kwafe shi ku tabbatar kun kwafe wannan referral code ɗin. Zan ajiye muku shi a ƙasan bidiyon nan. Shi ma za ku same shi a inda zan ajiye link ɗin. Ku tabbatar kun saka shi a inda aka saka invite to code. Kun gane? Idan kuka saka shi za su baka bonus. Idan ba ka saka ba kuma ba damuwa amma ba za ka samu bonus ba. Ka tabbatar ka saka shi. Bayan ka saka shi zai kawo ka wannan fuskar. To sai ka taɓa next a ƙasan nan. Bayan ka taɓa next sai ka jira shi ma zai buɗe maka. Zai kawo ka wannan fuskar kawai sai ka danna wannan alamar green na saman nan next har ya gama. Bayan ya gama wannan shine ranar ka ta farko da ka zo sai ka danna wannan alamar sai ka yi cancelling ka fita. Sun baka shi ma bonus 500. Na farko da ka saka invite code ma za su baka bonus. Yanzu da ka shigo cikin application ɗin ma za su baka bonus. To mun gode da kallon wannan bidiyon. Insha Allahu a nan gaba kuma zan dinga kawo muku update akan wannan shi airdrop ɗin. Kun gane? Kar ku manta idan ba ku subscribing ba ku taimaka ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Please kar ku manta ku yi mana liking da sharing da commenting domin 'yan uwa su gani su amfana. Mun gode.